Barka da shigowa cikin wannan tasha ta mai albarka tare da fatan kuna cikin ƙoshin lafiya. Kamar kullum yadda muka saba kawo muku shirye-shiryenmu a kan kari, ma ga mu gare ku cikin wani ƙayataccen shiri na musamman. Kamar yadda muka saba kawo muku shi, to, katafaren mawaƙi wato shahararre wanda aka fi sani da suna Umar M. Sharif ya yi wata zazzafar waƙa wacce wa laƙabi da suna Soyayya ta. Soyayya ta waƙa ce ta musamman kamar dai yadda na gaya muku. Idan aka taɓo fannin soyayya, shahararren mawaƙi Umar M. Sharif yana a lamba na farko, domin yanayin yadda yake furta kalaman soyayya da yanayin yadda yake tsara waƙoƙinsa na musamman. To, wannan mawaƙi ta nan ne ya samu lambar yabo da girmamawa game da rera waƙoƙin soyayya. Mutane daban-daban suna cece-kuce game da wannan mawaƙi game da irin yadda yake tsara waƙoƙinsa. Wasu sun ce kai wannan ma shugaban masoya ne na mawaƙa, saboda haka wasu kuma sun ce shi ne sarki na masoya au na mawaƙa wanda yake suke yin waƙoƙin soyayya. Saboda haka wani hanzari ba gudu ba masu sauraro, wannan mawaƙi dai ya kasance Umar M. Sharif, kuma Umar M. Sharif cikakken ɗan garin Kaduna ne wanda ya kasance yana yin waƙoƙinsa da komai a garin Kano. Saboda haka masu saurare, wannan shahararren mawaƙi ya cancanci yabo da jinjina da irin gudunmawar da yake bayarwa game da rera waƙoƙi na soyayya, kuma da irin sarrafa kalamai da yake yi na cikin wato a cikin tattausan yanayi, domin dukkanin mai sauraro ya sauraro abinda ake faɗa kuma ya fahimta ya ji da kyau. Saboda haka masu sauraro, kada ku yi ƙasa a guya domin ganin kun samu wannan fitacciyar waƙa ta shahararren mawaƙi Umar M. Sharif wacce ya laƙabi da suna Soyayya ta. Soyayya ta musamman ce tabbas, ballantana ma sai ka saurare ta za ka tabbatar da maganar da muke gaya maka ta musamman ɗin ce wannan waƙar. Mai sauraro, kada ka manta, idan wannan shine farkon kasancewarka a cikin wannan tasha ta mai albarka, ka daure ka danna mana subscribing, sannan ka danna mana alaman ƙararrawa, wato yanda da zarar mun ɗora manhajar mu za ta iske ku a duk inda kuke a faɗin Najeriya da sauran ƙasashe baki ɗaya. To mai saurare, kada ka manta, Umar M. Sharif ya buga waƙoƙi da dama, ba wannan ita ce waƙa wacce ta ɗau hankalin jama'a sosai ba. Akwai waƙoƙi na musamman waɗanda shahararren mawaƙi Umar M. Sharif ya wallafa a shekarun baya da kuma shekarar nan ta 2026. Saboda haka masu sauraro, kada ku ƙasa a gwiwa don ganin kun saurari waƙoƙin da wato wannan shahararren mawaƙi ya yi sabbi a wannan shekara ta 2026. Kada ku manta ku dinga mana like da sharing a cikin dukkanin bidiyoyinmu domin ƙara mana ƙwarin gwiwa da karsashi wajen kamo ku shirye-shiryenmu a kan kari. Masu sauraro, ala kulli halin, idan kuna buƙatar waƙoƙi wato irin nasu auta MG Boy, Umar M. Sharif, Nura M. Inuwa, Hamisu Breka da dai sauran irinsu Adam Isa Gwanja da sauran mawaƙan da suke taka rawar gani a wannan yanayi namu na wannan zamani, to ku daure ku kasance a wannan tasha, domin wannan tasha tana nan tana ƙoƙari wajen kawo muku sabbin bidiyoyi na waƙoƙi da kuma sabbin waƙoƙi na musamman waɗanda aka tsara su a wannan shekara. Kada ku manta, yaren Hausa kuke sauraro a wannan lokaci. Fatanmu shine ku dinga kasancewa a wannan tasha, sannan ku dinga yin abin da ya kamata, wato ku dinga aje mana comment domin sanin ra'ayoyinku game da bidiyoyinmu, sannan kuma game da dukkan abin da tasharmu take ciki. Mun gode sosai da sauraro, tare da fatan Allah Ubangiji ya sada mu da alkhairinsa. Amin summa amin. A huta lafiya.